in ka gan mu rauda mun je ne mu shawo, ga su shehu badu a waje ba marayu. Hattara masoya kan ruhi ya karyo, ai tafiya ba don aikin su ba, sai darai na tumayya mai kashewa, wanda duk ta kama tilas ya yi macewa. Sai darma maman kuci kauna fitowa, yawa ga Ahmadu iko bai tsaya ba. Mai gidan rigalai ya ga wasu azam, baya gumba kai ke sa ruhi buga. Mai gidan rigalai ya ga wasu azam, baya gumba kai ne ka zamo almukankam. Mai gidan murabus gata shawa sandan, babin da ba daga kai ne ke zuwa ba. Na yi tafiya a cikin gausi murabba, sai na hangi komai ba komai bane ba. Babin da ba daga shi ne ke zuwa ba, ko ka sani ko ma dai baka sani ba. Ya ubangijin masana bai rahamain yas, gata ga shedanu ya ayyuhan nas. Kai ka zama gatan kuliya falaki wannan sababin da ba daga kai ne ke zuwa ba. Mai gidan rigalai ya ga wasu azam, baya gumba kai ke sa ruhi buga. Shehu ne amma ba shi bane ba, shi fa kullu ne ma na Kano da Kaulaha ba. Ba a fasi ya zauna ko Madina ne ba, ko ina yana nan san ba zai gushe ba. Wasu sun sani amma sai suke rufewa, ba su san mu furta kamar dangazawa. To su gane aikin kai ne kake biyawa, babu furtun mu guda don ba mu sani ba. Rayuwa a hauƙwa ashe kwai bayyanarta, masu mimiya ai su ne suke izata. Ga su shehu sanin awwal bayyanarta, baba ya lamini in yasu bai bangare ba. In ana ruwa iska za ta yi kaɗawa, mai gani yake gane akwai da marasawa. Abubuwa masoya na sun ku taimacewa, kar ku dinga kallon wani ba zai iya ba. Rayuwa akwai daɗi kuma na gushewa, mutuwa akwai tsanani dole kai macewa. Kan mace kana raya dukansu kai gamewa, za ka gane komai ba komai bane ba. In ka gane Allah mutuwarka an gama ne, duk abin da za ka yi a cikin rahama ne. Ko wuyarka ko daɗi duk guda kan ne, ba abin da ba daga shi ne yake zuwa ba. Mai gidan rigalai ya ga wasu azam, baya gumba kai ke sa ruhi buga. Shehu shi bala'i ne a cikin mutane, afuwarsa mai sanya mutum a rahama ne. Kai kira shi ko tafiya ko kana a zaune, za a ji ka ba sai ka mai magiya ba. In ka gan mu rauda mun je ne mu shawo, ga su shehu badu a waje ba marayu. Hattara masoya kan ruhi ya karyo, ai tafiya ba don aikin su ba, sai darai na tumayya mai kashewa, wanda duk ta kama tilas ya yi macewa. Sai darma maman kuci kauna fitowa, ya uwa ga Ahmadu iko bai tsaya ba. Mai gidan rigalai ya ga wasu azam, baya gumba kai ke sa ruhi buga. Ya aba in yasi abuwa ba zan tsaya ba, kai kake da iko a gare ni ban iya ba.
dan isa ta sai da ni ban gaza ba ayyukan da ku ne wani ba zai hana ba ya Muhammadin malam ayya afuwa dai dan isa ta baba guyubin ma'addada dai jazzaba muke so a daɗe mu du gaba ɗai ya uba gana na bayani bai kure ba gaisuwa gare ka masoyin da bai gushe ba sidi yakubun faɗi mani ba zan tuna ba zantukan da mun kai a cikin ku ba mu aje ba rayuwar mu ku ne ko da ba mu faɗi ba shehu nan ka shirya aikin zai tsayawa kai ka shirya komai kuma kai kake biyawa furci cikin kabibi an gazawa sai shiru da kallo shi ma ba a iyawa shehu ba ni komai tafiya da ma tsayawa sanya sirrikanka a kaina daɗin daɗawa Ahmadinka ne kai ka nufa nake yabawa in ka bar ni ba zan iya furta ko ba na yi godiya gunka uban mutum da aljan kai ka sanya sirri a gare ni har nake nan banda kai ashe ba kowa kan yana nan ko sun sani ko ma dai ba su sani ba mai gidan rijalai ya ga wasu azam baya kumba kai ke sa ruhi buga mai gidan rijalai ya ga wasu azam baya kumba kai ke sa ruhi buga